sannan azumi zai ceci mai yin sa ranar alkiyama. Wanda yake azumi zai shiga cikin ceton azumin, domin Allah zai ba azumi ceto, ya ba Qur'ani ceto. Qur'ani zai ce wato Allah na hana shi bacci da daddare ya kwana yana tilawa, shi kuma azumi zai ce na hana shi wato cin abinci da rana ya wuni bai ci komai ba saboda ganin girman Allah. Sannan azumi yana cin ayyukan da Allah ta'ala ya yi ma masu aikata shi alkawarin gafara da kuma lada mai girma. Sannan azumi yana kankare zunubi manya da ƙanana. Azumi garkuwa ne daga wuta. Azumi ko yawaita azumi dalili ne da zai jawo mutum ya shiga aljanna. Sannan bashin bakin mai azumi ya fi daɗi a wajen Allah fiye da wato ƙanshin almiski. Za mu ga cewa kuma akwai abubuwa guda 6 da su ne hikimar da ta sa aka shar'anta yin azumi. Azumi dai wata hanya ce ta koyar da tsoron Allah, kamar jami'a ce wanda za ka fita